kure a rayuwa mi ta yafewa da yan uwa sai mu zauna mu ba damuwa hasada kushe duka babu kyau yaudara zamba duka babu kyau idan mutum kunji duka babu kyau sai da munafuki san bai ba sai da munafuka ke baki ba ina magulmata san ba ku yi ba saba wa iyaye ai babu kyau cin mutunci ma duka babu kyau yin kisan kai ma duka babu kyau ƙazafi babu kyau ai babu kyau zagi fyaɗe ai babu kyau annabi manci duka babu kyau sai da makaryaci ya daina babu kyau sam kunaji mai gyara halin mu al'umma duk mu bar sako daji mu ji tsoron Allah mutane ta mai bauta daji shi ya yi samai da kasar duka halittar daji shi ya yi dan adam da aljani dan su mai bauta kuna ji shi farin sabo bala'i ya ka janyo daji daga mu koma ga Allah fitintinu za su yayewa kuna ji mai gyara halin mu al'umma duk mu bar sako daji mun fabar tanki jaki ne muke ta dokawa daji rayuwa ga ta nan matsaloli ana ta kokawa daji ba mu waigawa mu duba me muka aikawa kuna ji na take laifina sai na kan nake ta hangowa daji ba ma so mi yau mu dai tuna kowanmu na sabo daji mai gyara halin mu al'umma duk mu bar sako daji masu cin haƙin barayo ina ne zaku daji masu cin riba ma duka alahira za a kona ku daji masu cin hanci a zalimai na ikiramunku kuna ji har da mawadata wanda babu zaka da kurdinku daji daga mutu ba mai gyara kan a zo za a binne mu kuna ji mai gyara halin mu al'umma duk mu bar sako daji mai gyara halin mu al'umma duk mu bar sako daji akwai mazambata cikin mu suna aikin su daji ga barayi nan da dama ku ta ina ga su daji wani cikin AC zai satan wani a dajin su kuna ji wasu da addini suke ta satan dan su samu su daji
jahilai ba su ji ga malamai wasu ba sa ji kuna ji. Mai gyara halin mu al'umma duk mu bar sabo naji. Sai da munafuki ya daina babu kyau sam Naji. in koya ke ji ga wannan tun da san bai ji. Naji. Tare da mazinata ku daina akwai wuta na jahim. Kuna ji. Masu luwaɗi masu maɗugo kun kure sabo